Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 21. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masana harshen Hausa sun bayyana mallaka a matsayin gajeruwa da kuma doguwar mallaka. Gajeruwar mallaka ita ce wadda ake haɗe tsakanin mallakar da kuma wakilin suna. Misali, rigata, ɗakina, gidanka, motarka, ‘ya'yanki, motarki da makamantansu. Ita kuwa doguwar mallaka ita ce wadda ake rabe tsakanin wakilin sunan da kuma kalmar mallaka, kamar yaran naka, yaran naki, motar taka, motar taki, ‘ya'yan naku, ‘ya'yan namu da dai makamantansu. Sai dai abin lura shine ana liƙa wato ainihin wakilin suna a jikin kalmar mallaka ne kaɗai idan wakilin sunan ya kasance yana nuni ne a bisa mallaka. Sai dai wakilin sunan da ke nuni a bisa aiki ba a haɗe shi a jikin kalmar mallakar a wajen rubutu, kamar wajen cewa na kira ka, ka kira ni, na doke ta, ya doke ni, na mare shi, ya mare ta da dai makamantansu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a dandalin adabin Hausa domin amfana da abubuwan da muke yaɗawa. Mun gode.